إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله amma ba'du jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci mai albarka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu barkanmu da azumi barkanmu da kokari barka da tahajjudi barka da kuma lalubo da neman lailatul qadari Allah ubangiji ya datar da mu ya sa mu dace gaba daya da fatan dai yan uwa ba za su manta ni a addu'o'in su da suke a goman karshen nan ba kullun kamar yadda na saba ina bara ku ne gatan mu gaba daya ku ne gata na Allah ubangiji mana albarka gaba daya Allah subhanahu wataala ya kamu yau 26 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1441 wanda ta yi daidai da 19 ga watan biyar wato watan Mayu kenan na shekara ta 2020 a inda za mu ci gaba da tafsirinmu na suratu hudin kamar yadda ‘yan uwa suke bibiya suka sani za mu tashi da izinin Allah ba tare da ɓata lokaci ba akan aya ta 100 daidai akramakallahu bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim dhalika min anba'il qura naqussuhu 'alayk منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد na'am bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gama kissanta wa manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da mabiyansa da wanda suka yi imani da shi kissan annabi shu'aibu da mabiyansa da yanda ta kaya har suka halaka aka tseratar da annabi shu'aibu da waɗanda suka yi imani da shi waɗancan kuma tsawa ta ragargaza zukatansu ta kyakketa su sai Allah ya ce wa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zalika irin waɗannan kissoshin irin waɗannan labaran ya Muhammad min amba'il qura wato labarun irin waɗannan alƙaryu da muka halakar da mutane da alƙaryunsu da muka halakar to ƙissocin da muke baka ɗin nan zalika min amba'il qura naqussuhu alayk wato wannan da abun ɓoyayye ne gaibi ne baka san shi ba to wannan labarin irin alƙaryun da muka halakar da su ne ya Muhammad muke kissanta ka minha qa'imun
daga cikinsu akwai waɗanda suke nan wanda suka bi dokokin Allah, suka bi umarnin Allah, suka bi wahayin Allah, suna nan lami lafiya. Wa hasidun, akwai wanda kuma suka bijirewa Allah subhanahu ta'ala da umarninsa, su kuma an girbe su gaba ɗaya, an halakar da su. Haka alƙaryan da ka ganta a tsaye lami lafiya, to ta zauna lafiya ne da Allah da dokokinsa, ta bi Allah, ta bar abinda Allah baya so da shirka, ta kama tauhidi, ta rungumi abinda annabawa wato suka zo musu da ita. Wannan shine Allah ya bar su. Akwai waɗanda su kuma an halakar da su, an girbe su a doron ƙasa, shine hasid. Wa ma zalamnahum, waɗanda muka halakar ɗin nan, in ji Allah subhanahu ta'ala, ko ta tsawa, ko ta tsufana, ko ta iska mai ƙarfin gaske, ko ta juya saman ƙasansu da ya zamanto, juya su sama ya zamanto ƙasa. Allah ce gaba ɗaya wannan abin da muka musu, wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, in ji Allah, domin sai da muka aika musu manzanni, muka saukar musu da littattafai, aka tura musu masu gargadi, aka yi ta tattaunawa da su, aka yi ta bin su da lalama, suka ƙara ɓarnan akan ta da, suka toge, suka kafe, suka tirje cewa lallai ba za su bi dokar Allah ba. To Allah ce nan ne muka halakar da su, kaga ba mu zalunce su ba, domin wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba ma taɓa azabtar da mutane mu halakar da su, in ji Allah, sai mun tura musu manzo mai gargaɗi. Nan ne in sun ki, to shi kenan abin da kuma sun gayyato wa kansu halaka da azaba. Walakin zalamu anfusahum, su suka zalunci kawunansu da suka ƙi karɓan saƙon Allah subhanahu ta'ala. Fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma ja'a min rabbik. Lokacin da al'amarin ubangijinka ya zo musu na halakarwa, lokacin da azabar Allah ta tunkaro su, lokacin da halaka ta tunkaro su, da yace waɗannan allolin nasu da da suke bautatawa suna cewa su ne kaza, ba su iya kare su da wani abu ba, ba su iya taɓuka musu komai ba abinda suka iya na taimaka musu. Wa ma zaduhum, kai allolin nan nasu ma da gumakan nan nasu, ba abinda suka kare su da shi ma ghaira tatbib, in ba halakarwa ba. Gumakan sun kara halakar da su, sun kara dulmayar da su ne, saboda haka maimakon gumakan su zamanto musu masu amfani, fa ma zaduhum ghaira tatbib shine halakarwa, kamar yadda Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba. Tadbib shine halakarwa kan ne Allah ya ce hannayen Abu Lahabin sun halaka, shi ma ya halaka gaba ɗaya. To gumakan nan nasu ba abinda suka kare su da su, bautansu da musu hidima ba su ribace su da komai banban da ƙara halakar da su da suka yi. Subhanallah, duk wani abin da mutum ya bi ya bar Allah, wani tsari na demokradiyya, wani tsari na communism, wani tsari na abin na democracy, duk wani tsari wanda ba na Allah ba, tafarki wanda wai ana gani shine tsira, shine rayuwa, shine arziki, shine jin daɗi, shine zaman lafiya a nan duniya da gobe kiyama, to ƙarya ne. Babu wani tsarin da zai ba mutum wannan jin daɗi na duniya da na gobe kiyama da walwala da kwanciyar hankali, wallahi sai dai tsarin Allah subhanahu ta'ala, domin shi Allah da ya kawo wannan tsarin shine mahaliccinmu, masanin jiyanmu da shekaran jiyanmu, masanin yau ɗinmu, masanin gobenmu da jibinmu har gobe kiyama. Allah ya san abin da zai gyara waɗannan zukatan, zai zamanto musu alkhairi da abin da zai zamanto musu wahala. Wanda ya halicce mu, ya halicci zukatanmu, ya halicci, ya san komai namu, ya halicci duniya har da kiyaman, shi ya san abin da zai zamanto maslaha ga halittunsa, ba wani mutumin da bai san gobe-goben nan mai zai faru da shi ba. Shi za a bi tsarinsa sam. To duk wanda ya bi wani tsari bayan na Allah, to fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, babu wani abu kuma bayan abin da Allah ya zo da shi, wallahi sai dai bata. Allah ubangiji ya tsare mu, ya kare mu. Allah ce kazalika, yanda kuka ga na halakar da mutanen annabi Nuhu,
da tufan, na halakar da mutanen annabi Nuhu, na halakar da samudawa da adawa da mutanen annabi Shu'aibu, na halakar da mutanen annabi Lutu, na juya ƙasan sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama, na halakar da su. Waɗannan halakar wanda kuka gani in ji Allah, to haka nan akhzu rabbika, haka nan kamun Allah yake, haka nan halakarwar Allah take, haka nan azabtarwar Allah take. Idza akhadha alqura, idan Allah ya tashi damkan kowace ƙasa, wa hiya zalimatu, matukan tana zalintan, ana zalunci a ƙasan shugabanci, ana zalunci, talakawa suna zaluntan kansu ta hanyar liwaɗi, suna zaluntan kansu ta hanyar maɗigo, suna zaluntan kansu ta hanyar tawaye mudu, suna zaluntan kansu ta hanyar cin dukiyar marayu. Domin yawanci idan aka tashi za ka ga waɗanda ake zargi, ake zagi, ake tsinanawa shugabanni kawai aka sani, da yake su suka fi shahara. Amma mu a nan yau maciya dukiyar marayu Allah ya yi yawa da su, kullum muna fama da su, kaga mutum bai da gadan allura, ya shiga ya yi ƙememe cikin dukiyan wato magada. Wata ta je ta ɓoye takardun mai gida don ya mutu a ɗakinta, ko kuma da ita take ajiye, ko ta san inda yake ajiyewa, ta ɓoye su. A ɓullo wata hadda sihiri a yi menene yadda ma saura ba za su yi magana ba. Zalunci kala-kala wajen cin dukiyar marayan, da ni da ku masu kallo, kowa ya san abin da Allah ya tanada mai cin dukiyar maraya. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyar maraya bisa zalunci suna cika cikunan su ne da wuta, inji Allah. Bayan sun cika cikin su, sannan a je a jefa su a wutan jahannama. Ciki wuta, ta waje ma wuta. Mun san hatsarin dukiyar maraya, amma wallahi yau shine adon waɗansu, shine abinda waɗansu suke gasa a kai, a ci dukiyar maraya. Wallahi he ka ga mace tana da mijinta, tana da ‘ya'ya maza, tana da ‘ya'ya mata, ita kaɗai za ta sha wahala da ɗawainiyar jinyan mijinta lokacin da bai da lafiya, ba mai matsowa. Sai ya rasu kawai he kaga kannan mijin mata ana tafiya wani batsar da kuma waɗansu yayyu haka, ana zuwa kawai sai a ce sai su zo da kwaɗo su kukkulle ƙofofin gidan gaba ɗaya, su ce matan dalla ki tashi ki tafi gidanku sai an neme ki. Kaji mutanen banza lalata, ba su da sisi a nan wajen da suke tafiya suna takama wai gidan yayansu ne, gidan ƙaninsu ne. To baka da sisi, baka da komai, musamman ma in ba mamacin bai da uwa bai da uba, yana da mace, matan shi yana da ɗa namiji ƙwaya ɗaya kawai idan mutum yana da shi, wannan ɗa namijin ya rufe kowa, babu, ya hana kowa samun kwabo, sai dai in shi baban ɗan yana da iyaye ne, nan ne kawai. Amma ku kannai da yayyu da wani shirme, matukan ya mutu ya bar mace da ɗa namiji kai, wallahi ba ku da ko sisi, sai nuna takama akan abun wani, sai nuna isa da tinƙahu akan abun wani. Kuna ta samma wutan jahannama gata nan, a ce mata wai ta tafi sai an neme ta, tana zaune da ‘ya'yanta kawai ma malam tana wahala da su, sai a ce mata ke da Allah tura account number, a turo miki naki kasan. Ba a raba dukiyan da ita ba, ba a kira wakilanta ba, ba a kira ‘yan uwanta ba, ba ta san kayan da aka tattara iya nashin ba a gaya mata ba. Duba zalunci irin wannan. Amma in shugaba yana kuskure na shugabanci,
da yake shugabantar miliyoyi ka ga tsine masa ake da zaginsa. Ba wanda ya kai mu cin dukiyan maraya ya kai mu a tsakaninmu mu talaka. Sai a nemo wani shi ma malami a ce wai shi zai raba, sai a ce nan da nan haka na wajen ɓangaren wancan ɗakin, nan da nan haka ɓangaren wancan ɗakin, haka ake aka rama kalla. Kuma sai an karɓi wajen 10%, kashi 10 cikin abin cikin 100 abin da za a raba. Idan aka raba 1,000 yana da 100, idan aka raba 10,000 yana da 1,000, idan aka raba miliyan 1 yana da 100,000, a miliyan 10 yana da miliyan 1, miliyan 100 yana da miliyan 10. Haka ake yi. Ko wannan bai isa ya ja mana bala'i ba. Yau ga mata nan ado maɗigo, yau ado ne har a fito ana faɗa. Ga tsiraici nan a wayoyi, matanmu na musulmi ga su nan, ‘yan maɗigo maza da matan manya-manyan mata ga yadda suke fallasan kansu. Ga ‘yan liwaɗi matasa, wannan ba shi ba ne mutanen annabi Lutu suka yi aka halakar da su ba, yau bai zamanto ado ba ga jama'a, manyan da ƙananan, sai wanda Allah ya kare. Suwaye masu shiga suna tono a makabarta, suwaye masu shiga suna bibbinne layu a makabarta, suwaye masu jefa ƙur'ani a shadda a garuruwanmu na nan arewa kamar yadda ya shahara aka samu a Zamfara. Suwa suke wannan aikace-aikacin, ba mu talakawan ba ne? Ba mu talakawan ba ne? Yau suwa suka hana wani tsakar fita a hanyoyi, mu talakawan ne suke kama talakan su ɗaure su ce sai an kawo kuɗi. Idan Allah ya turo bala'i da musiba sai a kalli ɓangare ɗaya a yi ta zage mutum bai kallon nashi. A zo a zauna da iyalanka a jiyan da kake zama da su. Zaman adalci ne, a zauna da iyayenka su ba da bayani yadda ake zama da su. A zo a zauna da makwabtanka da Allah ya ce baka ma da imani, annabi ya ce baka da imani ma in baka girmama su ba. A zo a zauna da makwabtanka a jiyan da kake. In akwai wanda ya isa a ya ajiye mashin a anguwanku a waje a kofan gida, a ta dalilinka a je a bincika. Wani a ta dalilinka ba isa ajiye mashin ba, a ta dalilinka ba isa aiki yara ba. Sai masu kama ƙananan yara shekara 6 wata kaza a samu sun musu fyaɗe sun lalata su. Suwaye? Sai masu shaye-shaye, suwaye masu abin nan sara suka, suwaye masu abin nan. Duka laifufuka ba a kallon su. A zo wajen ɓangaren makarantu ana koyarwan da gaske ko karɓan kuɗi albashi ne kawai. Ɓangaren islamiyoyi ana saukan da gaske ko su surori ake ɗiba yara su karanta jama'a. Kowane yaro sai ya kawo kaza ɗaya wanda za a yi sauka, kowane yaro ya kawo kaza ɗaya, kowane yaro sai ya kawo abin. Duka waɗannan abubuwa ina aka samu su? To saboda haka kama kuntum yuwalla alaikum, yanda al'umma suke inji annabi haka ake ɗora musu shugaba. Mu gyara, ka shagaltu da gyara naka, shagaltu da gyara naka. Allah ubangiji mana muwafaka. To shine Allah yake cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk waɗannan alƙaryun da muka halakar da yanzu misali an halakar da al'umman annabi Shu'aibu gaba ɗayanta saboda tawaye mudu. Don Allah wannan bai zama ruwan dare a tsakaninmu ba? An halakar da mutanen annabi Lutu gaba ɗayansu saboda liwaɗi, wannan bai zama ruwan dare a tsakaninmu ba? To, ƙungiyar ‘yan maɗigo shi kan ban taɓa jin su a tarihi ba, an samar da su. Ƙungiyar masu tona makabartu ma ban taɓa jin su a tarihi ba, a tona kabari a cire sassa, mu mun haɗa mun ƙara sama da waɗancan magabatanmu da aka halakar. Yau don Allah ba a shirka, ba a bokanci da yake kai a jefar da alƙur'ani abin nan, ba a birgima ma makabartu, a je a roƙe na kabari falala, a roƙe shi arziki, a roƙe shi dafa'i, a roƙe shi jalabi. Yau ba a yi? Yau ba a zagin matan manzan Allah ƙarar da akwai shi a nan ƙasan,
a zagina na Aisha a kira ta indo? Da mun san shi a shekarun baya? Da mun san ‘yan hakika da za su fito su ce kai ma Allah ne, wannan Allah ne ma, ga Allah ma a zaune da karan kansa ana ganin shi, ga Allah wanda ke so ya ga Allah, ga shi ga annabi da kansa a nuno wani kawai ya zo ya yi naɗi ya zauna. Mun san wannan a shekarun baya? Wannan duk ba su ishe mu bala'i ba? Duk abin da al'ummomi suka yi na gaba ɗayansu aka kifar da su, zunubi ɗaya za su yi a kifar da su, mun tattaro zunuban gaba ɗaya muna yi. Amma idan Allah ya tashi kama mu kai mu rika zagin mutum ɗaya, lokacin da kake laɓawa ko kike laɓewa ko nike laɓewa uyina wa ɓarnan ko kina ki ɓarnan ko kai naka ɓarnan da ta'asar, ga ayan kana gani, ga hadisin kana gani, ga consequences, ga abin da zai biyo baya kana sane. Lokacin da kake laɓewa kayi a ɓoye, akwai wanda ya sani? Yanzu da Allah ya kama ka a bayyane sai ka fara zagin wani, wancan da kake zagin shi ya tura ka kaje ka yi? Ka shiga kamun Allah, ka shiga hannun Allah. Dama ya ce inna akhzahu alimun shadid, haka Allah yake kama wata ƙasa in ana zalunci da ɓarna da saƙo a ciki. Lalle kamun Allah ga 'yan ƙasa mai tsanani ne. Kamun Allah ga 'yan ƙasa mai tsanani ne. Duk wata alƙarya da sake saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ga cultism yau, cin naman mutum, cin naman duka ga sanan ta'asa ana yin su. Sa'a ma muke wallahi azim da muke samun ruwan sama. Wallahi Allah yana da haƙuri, Allah yana da rahama. Allah mai yalwan abin nan ne, mai yalwan arziki ne da muke samu ma muke cin arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Allah mai yalwan rahama ne. Ba wanda za a yi wa abin da ake wa Allah ya kwana uku yana haƙuri. A gwada ba ma wani hura ƙahon nan, da ana ba ma wani hura ƙaho na alkiyama, wallahi azim a ɓata mai rai sau uku ka gani in bai hura gobe ba. To duka haka ga ana zargi mutum, baya kallon na wannan, baya kallon na wancan. Wani tun da Allah ya yi harcen shi zagi ne, wani tun da Allah ya bashi ya mallaki wannan yar wayan, banda zagi da mu kai, wani bai sa'an rayuwarsa ba, bai sa'an harcen da Allah ya bashi ba, wallahi azim. Allah ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima, hakanan kamun Allah yake, hakanan halakarwan Allah take idan ya so kama wata ƙasa matukar tana zalunci. Inna akhdahu, lalle kamun Allah da halakarwan Allah da azabtarwan Allah alimun mai raɗaɗi ne, shadidun ko mai tsanani. Dama Allah ce inna batasha rabbika la shadid, kamun ubangijinka da damka da ubangijinka da yake wa mutane masu barna la shadidu mai tsanani ne. Inna fi zalika, lalle wajen ka wannan kissoshin da muka muku inji Allah, kissan annabi Nuhu ga yanda ya kare da mutanensa, kissan annabi Hudu ga yanda ya kare da mutanensa, kissan annabi Saleh ga yanda ya kare da mutanensa, kissan annabi Shu'aib ga yanda ya kare da mutanensa, kissan annabi Lut ga yanda ya kare da mutanensa gaba daya. Allah ce to inna fi zalika la'ayatan, na ka wannan ne domin ya zamanto muku waiwaye adon tafiya, ya zamanto muku aya, ya zamanto muku wa'azi, ya zamanto muku izina yanda za ku gyara kuma naku alakar da Allah din. Inna fi dhalika la'ayatan liman khafa azabal akhirah, ya zamanto aya ga mai jin tsoron azaban lahira. Azaban lahira, in Allah bai kama ka anan ba zai kama ka a lahira. Dhalika yawmun, ranan da Allah zai, ranan azaban lahira, dhalika yawmun, wannan wata rana ce majmu'un lahun nas, wanda za a taro mutane a fidda su daga kaburburansu tun na farko har na ƙarshe, a tada su da mutane da aljanu gaba ɗaya a tara su a fili ɗaya. Zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud, kuma rana ce, wata rana ce wanda kowa sai ya halarce ta, kowa sai ya halarce ta. Filin alkiyama babu wanda za a ce an tada kiyama an mance da wani a kabari ba a gan shi ba, ko ni ya makale ashe a kabari da aka tayar din shi bai tashi ba.
babu kawai kowa sai ya halarta. Subhanallah. Allah ce wa ma nu'akhiruhu, ba wani abu bane yasa muke jinkirta ita alkiyaman da zuwan alkiyaman illa li ajalin ma'adud, sai dai dama mun iyakance masa ranan zuwa kawai, shi yasa waɗansu suke fitowa kiyaman ta tashi mana. Wallahi ko yau ayi kiyaman ka ji kafirai suna cewa fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ya aka mana azabar mana. Allah ya ce ba wani abu bane yasa muke jinkirtar da kiyamar, mun jinkirta zuwan alkiyamar ne saboda mu ne wataƙila wani ya tuba. Amma da Allah maɗaukakin sarki mutum yana zunubi ana saukar mai da azaba a halaka shi, da mutum ya yi zunubi a halakar shi, Allah ce da babu kowa a duniya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai za ka ga mutum yana abu sai a jinkirta masa maimakon an jinkirta masa don ya tuba ne, shi sai ya ƙara natsuwa cewa ai babu komai, wallahi ga munan daram babu wata matsala, wallahi ba abin da ya same ni ma, ni ko mura ma bana yi wallahi ko tuntube. To kuskure ne. Wa ma nu'akhiruhu, ba wani abu bane yasa muke jinkirta wato ita alƙiyamar, sai dai don mun iyakance masa waɗansu kwanaki nan gaba masu zuwa. Domin innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban, Allah ce mu muna ganin kwanakin alkiyaman kusa ne kawai, in ji Allah. Su kuma suna ganin ma tuna da nisa, ba zai ma taɓa zuwa yanzu bane kawai, ba zai ma taɓa zuwa ba. Allah ce yauma ya'ati, ranan da alkiyamar za ta zo, to la takallamu nafsun illa bi iznihi, babu wani rai mai iya magana sai da izinin Allah. Kuma idan har kiyaman ta zo aka tashi gaban Allah, to ba mai iya magana kuma sai wanda Allah ya masa izini. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ke cewa waji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يوم يقوم الروح رانا ملائكة زي سيا ملائكة يوم يقوم الروح والملائكة صفا، أرانا تاشن قياما رانا ملائكو زاسو سيا سهو ملائكة جبريل دا كانس شيما زي سيا صفا زاسو سيا سهو la ya takallamuna, babu hatta mala'iku babu wanda isa yi wata magana, illa man azina lahu rahman, sai wanda Allah Ubangiji mai rahama ya masa izini ya yi magana, kuma wa qala sawaban, ya faɗi magana ta daidai a rayuwarsa ta duniya. Shine yawma yanzurul mar'u ma qaddama, da ranar da mutum zai duba dama da hagu da baya, da hagu da dama da gaba da baya, ga abun da ya kaddamar kawai, ba za su ma kai shi aljanna bane kawai. Fa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, babu mai iya magana. To saboda haka ranan da alkiyama ta tsaya din, masu musunta din, masu cewa a kawo ta din mana, to ranan zaka gansu shuru, zaka ji ba wanda isa yi magana saboda bala'in ranan da musibar ranan. Yawma tarawnaha تذهل كل مرضئة أما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ranar da alkiyaman za ta buga, za ta jijjiga, za ka ga mace mai shayar da nono mata yadda ɗanta, sannan mace mai ciki mata haifar da ɗan ma ba ta sani ba. Tun da zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu afqala, ƙasa za ta fitar da abin da ke ƙarƙashinta, ƙasa da ƙarfinta, yadda ƙasa take ƙeƙashe don girgiza irin na ƙiyama, za ta bulluko da dukkan ma'adinai da suke cikinta su dawo sama da ita. Ina ga cikin mace, cikin mace ya kai ƙasa ne ƙarfi? To matukan ƙasa ta bulluko da abin da take ɗauke da shi daga cikinta, to ina ga cikin mace? Tuni za ka ga kawai yaro ya fito but waje kawai, ba tare da saninta ma ba. Ka ga mutane a ɗimauce kawai, kamar wanda suka sa kayan maye alhalin ba kayan maye suka sha ba. Azabar Allah ne kawai ta yi tsanani.
to idan alkiyaman ta zo fa gobe kiyama to Allah ce mutane za su kasu gida biyu faminhum shaqiyun wa sa'id za ka tara waɗansu ‘yan wuta ne waɗansu kuma ‘yan kiyama gida biyu ƙungiya biyu babu ta uku nan ne za ka ji ƙungiyoyi da yawa ƙungiyan kaza ƙungiyan kaza ƙungiya kaza to a gobe kiyama ƙungiyoyi biyu ne kawai ‘yan aljanna da ‘yan wuta kawai an gane babu wa ‘yan ruwanmu wai babu ‘yan ba ruwanmu wai su ba su aljanna su ba sa wuta mu su ‘yan ba ruwanmu babu kawai malam gida biyu ne kawai ƙungiya biyu ne shaƙi shine halakakke ɗan wuta wanda yawa Allah ta waye a duniya ya bijire wa dokokin Allah ya ƙi karɓan saƙon annabawan Allah kawai wa sa'idun shine nagartacce mai jin daɗi shine wanda ya bi dokokin Allah subhanahu wata'ala Allah ce to ga bayanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu ɗin fa'amman ladhina shaqu kaga waɗanda su wato shaƙiyai kaga halakakku su waɗanda suke halakakkun nan fafin nari kai tsaye su kam wuta za a kai su lahum fiha zafirun za su gamu da wani irin zafi mai tsananin gaske sannan wa shahiqun da wani irin ƙara da wuta take yi wa idza ra'atum min ba'idin ko sami'u laha shahiqan taghayyuzan wa shahiqan na'am wa zafira shahiq asalin shahiq shine kukan jaki yanda jaki ke kuka din nan to wutan jahannama a cikin suratul mulk ma akwai inda Allah madaukakin sarki ya kawo kukan jaki din wa idha sami'u laha تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سمعوا لها شهيقا duk lokacin da aka tura mutane za ka ga wutan take kuka take wani irin ruri take wani irin ƙara idan ta ga 'yan wuta kawai kaman a ce wata damisa ne ma malam ta haifi 'ya'yanta haka tana kwance kusa da 'ya'yanta ta ga mutum ya tinkoro 'ya'yan nan kawai ya tinkaro su yanda damisan nan za ta buɗe haƙori tana kada menene jelanta tana wani irin kuka haka to haka jahannama ma mana idan ta ga yan wuta take kawai tana wani irin kuka tana tsalle kawai wani harcen wuta yana tsalle kawai yana so ya kamo su ma tun ba su ma iso jahannaman ba kullama ulqiya fiha fawjun sami'u menene wa hiya tafur tagazu tamayyazu min al-ghais to haka ne to za su ji shahid wani irin ƙara da wutan take tana ƙara huruwa tana ƙara boiling tana ƙara tafarfasa sai ka ji kaman jaki ne ke kuka malam kaman kuka wani naman daji kawai to wannan zakin da ya buɗe fikokinsa ko damisa ka tasan masa sama da kan ƴaƴansa yanda yake buɗe fikoki ke kada jela kuma mutum sai a sanya masa wato wata irin ikon Allah da ba zai dole kawai ya tinkare ta a hakan kasa lallai za ta yayyaga shi a hakan za a shiga wutan khalidina fiha ana masu dawwama a cikinta ma damati samawati wal ardu matukan sammai da kasai suna nan wato suna za su dawwama har abada kenan kawai illa ma sha a rabbuka sai waɗanda Allah ya so fitansu daga wutan wanda su an za a ƙona su ne gwargwadon zunubansu a fidda su koma aljanna inna rabbaka lalle ubangijinka fa'alul lima yuridu mai aikata abin da ya so aikata shi ne na'am wannan makoman alladhina shaqu yan wuta kenan وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم
وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. نعم. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa amman ladhina su'idu, waɗanda Allah ya azurta su da sa'ada da jin daɗi da nasara da rabauta a gobe kiyama, to su fa fil jannati ne, wato aljanna ce makomansu, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta. Su ma ɗin ma damatis samawatu wal ardu, matukan sammai da kasai suna nan, illa ma sha a rabbuk, sai abinda ubangijinka subhanahu ta'ala ya so. Ata'an, wannan baiwa ne ghaira majzuz, wato baiwa ce daga Allah, kyauta ce daga Allah wanda ba ta yankewa. Ka san ni'ima idan mutum ya same ta a nan duniya, wato zaka tarar tana karewa. To amma wannan kyauta ce ta Allah, baiwa ce ta Allah wanda ghaira majzuz, baya taɓa yankewa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Komai na aljanna kullum ƙaruwa yake kullum na aljanna. Hakanan komai na wuta, duk abin da ke wuta zafinta ƙaruwa yake, ita kuma aljanna kullum ni'imanta ƙaruwa ne ke har abadan. Saboda haka fala taku fi miryatin mimma ya'budu haula, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kada ka samu wata shakka ko ka samu kokonto a zuciyanka game da musuluncin nan, ka rika ganin ko abinda waɗancan suke bautawa ne kai daidai. Duba duk duniya fa sun fi mu yawa, masu yin kaza sun fi mu yawa, anya ba su bane akan daidai. Yace kada ka kuskura kai shakkan wato cewa abinda waɗancan suke yi bata ne, kada ba kai shakkan cewa ba bata bane, ko da karka samu tababa a zuciyarka, kuma kada ka samu tababa ko kokonton cewa abinda kake kai ba shi bane gaskiya, ko da na ƙasa da second ɗaya. ma ya abuduna illa kama ya abudu aba'uhum min qablu, ba abinda suke bauta ba komai bane face irin ibadar da magabatansu, iyayensu da kakanninsu suka yi a da can kawai, wanda daga ƙarshe ya kai su halaka. Wa inna lamuwaffuhum nasibahum ghaira manqus, Allah ya ce wallahi za mu cikita musu wato sakamakon kafircinsu, sakamakon shirkansu, ladan shirkansu, ko kuma sakamakon shirkansu za mu ba su cikakke. Duk abin da mutum za yi za mu ba su cikakke, ba za mu tawaye masa wani abu ba. Na'am. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا ما ليوفينهم ربك أعمالهم وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. نعم الله مدوكاكين سركي yace
bayan wannan walaqad ataina Musa kitaba, haƙiƙa mun bawa annabi Musa alaihi salam littafi shine at-taura, shi ma fakhtulifa fihi, sai jama'arsa wanda aka aiko shi zuwa gare su suka yi saɓani akan littafin. Waɗansu suka bi littafin, suka yi imani da shi, suka yadda da shi, suka yi aiki da dokokin da suke cikin wannan littafin at-taura. Waɗansu kuma suka ƙaryata, waɗansu suka ƙi yin imani da shi, suka mai da littafin abun neman kuɗi kawai, abun neman kuɗi, yadda za su samu kuɗi kawai, suka yi watsi da shi, suka ƙi bin dokokin littafin. Yadda dai kowane annabi aka aiko, sai ka samu akwai mabiya masu imani, akwai kuma masu kafircewa su juyawa abun baya. Allah ce walaula kalimatun sabaqat, da ba don kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama kai, da ba don karman Allah ta rigaya ba, Allah ya alƙawari ba zai halakar da al'ummanka yanda ya halakar da al'umomin da suka wuce ba, to laqudiya bainahum, da an gama halaka al'umomi yanzu gaba ɗaya kafirai yanzu da an gama da su. Wa innahum lafi shakkin minhu murib, ko da yake har yanzu suna kan shakkan Qur'anin nan, suna wato kokonto game da Qur'anin nan cewa daga Allah ne, suna kan kokontonsu na cewa littafin nan da annabi ne sallallahu, ba daga annabi bane, da ba daga Allah bane, annabi ne ya shirya. Wannan kokonton har yanzu suna kai. Wa inna kullal lamma la yuwaffihim rabbuka amalahum, Allah ce kowane ɓangare Allah zai ba su ladan ayyukansu, wanda suka yi ɗa'a, suka bi, suka yi aiki na ƙwarai, Allah maɗaukakin sarki zai ba su ladan su cikakke, wanda suka kafurce, suka bijire, suka bauɗe, suka juya baya, Allah zai ba su ladan su suma cikakke, in ji Allah. Innahu bima ya'maluna khabir, Allah maɗaukakin sarki mai ba da labari ne game da dukkan abin da suke aikatawa. Abin da muke so kai ya Muhammad, tunda ka isar da saƙon Allah, fastaqim, kai ka daidaita kawai, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka. Ka daidaita bi ma'ana karka juya ta nan dama, karka juya ta nan hagu, bi ma'ana karka biye ma Yahudu ko Nasara. kamar yadda muke ce ihdinas siratal mustaqim, sai mu ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ka miƙe ya Muhammad, ka tsaya akan tafarkin musuluncin nan, shine daidai, ka kafu akai, ka tsaya akai kamar yadda Allah ya umurce ka. Wa man taba ma'aka, da wanda suka tuba daga bauta ma gumaka, suka tuba daga shirka, suka kama hanyar musuluncin nan, to ku haɗu ku riƙe musuluncin nan ku daidaita. Wala tataghaw, kada ku yadda ku riƙa ɗagawa da wuce gona da iri da bin abin da ba Allah bane ya ce ku yi. Innahu lalle shi Allah nan da ya umurce ku da wannan umurnin, bima ta'maluna basirun, yana kallon dukkan abin da kuke aikatawa. Wala tarkanu, kada ku karkata, kada ku yadda ku yi sauki, kada ku yadda ku sassauta ilal ladina zalamu, ku cewa za ku haɗa kai da azzalimai da kafirai, kada ku yadda ku sassauta game da addinin musulunci nan, ku ce a zo a haɗa kai, ai addinan nan duk ɗaya ne, wannan ya zo daga nan ne, wannan ma ya zo daga nan ne, za mu haɗa wajen Allah, ai manya-manyan addinan nan guda addini ɗaya ne, inna dina inda Allahil Islam, addini ɗaya ne a wajen Allah shine musulunci. To kada ku yadda irin ƙungiyoyin nan wai a karkato, a sassauta, a rika haɗa kai, a samu wani interfaith, a samu wani unit, abin nan duk wanda yake rike littafin shi da gaske zai girmama ɗan uwan shi. Duk wanda ya rike, in Kirista ya rike Bible da gaske zai girmama musulmi, in musulmi ya rike Qur'ani shi da gaske zai girmama wannan kowa. To amma a ce wai kada ku yadda ku zame, ku bar waɗansu aƙidunku na addinin musulunci, ku ce wai za ku biye ma waɗannan kafiran, fatarkanu ila alladhina zalamu, ku karkata zuwa ga azzaliman nan, za ku ba da haɗin kai, fatamassakumun naru, wallahi Allah ya ce wuta in ta zo gaba ɗaya har da ku za a game. Wa ma lakum min dunillahi min awliya, kuma ba ku da wani majibincinku
majibincin al'amuranku da zai hane ku zai kwace ku a wajen Allah thumma la tunsarun sannan babu masu taimaka muku wallahi ku rike musuluncin nan ku tsaya in za su tafi su tafi in za su bauɗe su bauɗe su je su yi abun su can kada ku kuskura kiraye-kiraye da waɗansu tsare-tsare da waɗansu programs da waɗansu kaza-kaza daga ƙasashen waje turai an ka zaman lafiya za a samu haɗin kai za a samu kaza za a samu kaza lakum dinukum walidin mu haɗu a wajen tattalin arziki kawai banda ta ɓangaren addini kowa yayi nashi inji Allah ba a ce an tilasta muku ba ku shigo musulunci babu tilastawa idan kun yi karɓar musulunci ku yi naku mu yi namu shine zaman lafiya kawai Allah ubangiji ya samu dace Allah ubangiji ya mana albarka saboda lokacin namu za mu koma wajen amsa tambayoyi kamar yadda aka saba da izinin Allah subhanahu wataala tambayoyinmu na yau ga su kamar haka tambaya ta ɗaya malam assalamu alaikum don Allah ina son a yi mun bayani yadda ake istibra'i to istibra'i yawanci karuwa ce take yi karuwan da aka santa da zaman karuwanci an santa ta shahara shekara da shekaru sana'anta kenan sai ta zo za ta yi aure to ake cewa ta yi zaman istibra'i wato ta ga jini a tare da ita jini na ɗaya ko na biyu ko kuma bayi da ake sayarwa da idan aka je yaƙi aka kama bayi mata sawa'un 'yan mata ne ko kuma matan aure ne aka kama su yanzu an rarraba su ga musulmi to mutum idan yana so ya mai da ita tashi matan shi baiwar tashi ya mai da ita matan shi to sai ta yi istibra'i ta yi jini tukuna maybe tana ɗauke da cikin wancan mijinta wanda da take aure ko kuma misali idan 'yan mata ne tunda matan kafirai mafiya yawanci su zina ba komai bane boyfriend ba komai bane ta kwana a gidajen maza ba komai bane to idan aka kama su a yaƙi aka rarraba musulmi idan yana so ya mai da tashi matan shi sadaka to sai ya batta ta zauna ta yi jini ɗaya domin a yi confirming a tabbatar babu wani abu a cikin mahaifarta ba ta ɗauki da ɗan wani hakanan macin da ta yi zaman karuwanci za ta yi istibra'i waɗannan su ne masu yin istibra'i kawai Allah ubangiji ya mana muwafaka kuma jini ɗaya ne kawai istibra'i wannan shi ne Allah ubangiji ya rufa mana asiri tambaya ta gaba ta biyu tana ce assalamu alaikum malam nayi babbar ƙarya kuma abun na damuna me ya kamata sai ka tuba ma Allah subhanahu wataala idan wannan ƙaryan ya hada da haƙƙin wani da wani ne cikin ƴan adam to sai ka je ka warware wataƙila wayan wani ka ɗauka ko kuɗi wani ka ɗauka kai ƙarya kace san ba haka bane ko wani ne ya ɗauka ko wani abu dai ko ka je ka ci kuɗi a ofis ka rubuta cewa kun kashe kun yi kaza a ofis kun yi gyaran kaza aka rubuta receipt ko kuma an aike ka ne a kasuwa ka sayo abu ka je ka sayo ka sa kowanne aka yi ƙarin 3,000 akan receipt ɗin ƙarya irin wannan ko mota kai matuƙin mota ne bata ɓaci ba ka ce mota ta tsaya tana buƙatan tayu tana buƙatan kaza tana wajen makanike yau sati ɗaya aka baka kuɗi ka zo kai ƙarya wannan sai ka je ka nemi afuwan wanda ka masa ƙarya in ƙarya ne na haƙƙi wanda ka yi saboda ka tsinki haƙƙin wani ka mayar masa da haƙƙinsa idan haƙƙin ka cinye wannan shine raddul mazalim idan kuma ka cinye sai ka je at-tahallul ka nema ya yafe maka idan kuma tsakaninka da Allah ne ka tuba wannan shine ko ka rika istighfari ka rika yawaita istighfari bayan kai wancan din tambaya ta uku tana ce assalamu alaikum malam mutum ne yana azumi sai lalurar amai ta zo masa ya matsayin azuminsa matukan ba kai ka zaƙulo aman da ƙarfi ba ko kuma aka ce ga wani abu a bayanka wanda wannan abun ka san in ka kalle shi kana amai baka shiri da shi sai aka ce gashi nan a bayanka ka san in ka kalle shi za ka yi amai to kada ka kalla in ka kalla kawai ga ka kalla ka yi amai tamkar ka zaƙulo aman ne da kanka to amma idan cikin mutum ne ya ɓaci misali ya haɗa wani irin alele malan da ƙosai da wani irin abu da asuba ciki ya kumbura malan gashi nan dai ya juya mutum ya yi amai man zara'ahu alqai'u fala ithma ba fala shay alaihi wanda aman ya fi ƙarfin shi ne ya fito babu komai a kan shi babu komai sai ka kurkure bakinka kawai tambaya ta hudu tana ce assalamu alaikum malam wace ce malam mace ce take barin sallah tare da saninta
amma yanzu ta yi nadama ta tuba, za ta biya sallolin da ta bari a can baya? To idan lokacin da ake wai irin gayun nan irin ana abun nan wai hasku su abun nan su ana abin nan university abin nan life, ayi rayuwar life ba a sallah ba a komai, yanzu kuma aka tuba aka yi nadama da aka ji wa'azi sai an rama sallolin shekarun da suka wuce? Amsa anan a'a, domin shekarun da suka wuce da baka sallah a matsayin kafiri kake, da ka mutu a wannan lokacin kai kafiri ne, ba za a binne ka a makabartan musulmi ba, ba za a maka wanka ba za a sanya ka a likkafani ba za a maka sallah ba, kuma dukiyarka ba za ka gada, ba za a gaje ta ba, saboda a matsayin kafiri kake. Yanzu tun da kai nadama kika tuba kika ji wa'azi sai a ɗauka yanzu ne kika musulunta. Musulmi kuma idan mutum kuma ya musulunta yanzu sai ya kama kawai ibada ta gaba. An yi sa'a kenan Allah ya soki baki mutu a haka ba, da kin mutu kafira wal iyazu billah. To tunda a lokacin ke ba musulma bace, yanzu kika tuba ya ɗauka yanzu ne kika musulunta, sai ki gyara kawai salloli na gaba a rike su, kar a fasa, kar a yi rayuwa irin wancan kuma. Allah ubangiji ya tsare mu, Allah ubangiji ya rufa mana asiri. Tambaya ta gaba ita ce ta 5, tana ce assalamu alaikum malam, ya ake gane ɗaukewar jinin al'ada idan ya ɗauke kafin fitowar alfijir, za ta iya ɗaukar azumi? Shine idan jinin al'ada ya ɗauke, malamai suka ce za ki sa auduga a gabanki ne, idan ya fito babu komai, babu wani danshi babu komai a bushe, babu komai, to shine alaman ɗaukewan jinin al'ada. Kuma in ranar ɗaukewan shi ne ke ma kin sani, yau ne rana na ƙarshe na al'ada, shikenan. Idan ya ɗauke kafin fitowan alfijir, to kada ki ce za ki shagala da yin wanka, ki shagala da neman abin da za ki ci ne kawai, domin idan alfijir ya keto don akwai janaba a jikin mutum, babu wani abu, wankan kawai ake bin shi dama. To yake yi ƙoƙari ki nemi abin da za ki ci, daga baya ko alfijir ya keto ɗin sai ki je ki wanka. Allah ubangiji ya sa mu dace. Tambaya ta 6 tana ce assalamu alaikum malam, me ake nufi da aƙida? Wanda bai da aƙida yana iya zama munafiki? Da farko aƙida shine imani da Allah da ayyukan zuciya wanda ba a iya ganin su. Ayyukan da ake iya ganin su na gaɓoɓi shi ake kira ibada. Kaga sallah gaɓoɓin mutum ne ke motsi, su ke motsi, ana gani physical movement da ake a wajen sallah ana gani. Yanda ake ɗawafi abu ne physically a aikace ana gani, yanda ake jifan shedan, ake kwana amina, wannan ayyuka ne. Yanda ake fidda zakka, a je a auna zakkan hatsi a fitar, ko a kama dabba a fitar, ko a kirga kuɗi a bayan, duk wannan abu ne, aiki ne wanda ake ganin shi physically ake ganin shi. To amma ayyuka na zuci su ake kira aqida, shine imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da mala'iku, imani da ranar tashin alkiyama, imani da ƙaddara alkhairi ne ko sharri. Wannan abu ne wanda ba a ganin su physically, su ake kira aqida. Yanzu mutum yana zaune haka kawai, ba za ka taɓa kallon shi ka ce wannan kai baya imani da Allah ba, domin bai yi ba. To amma misali mutum da ya tashi sai ya yi magana, ya ce to mu ko ba a mana ruwan sama ba akwai mai mana ruwan sama, to kaga bi ma'ana wannan ya bayyana yanzu abin da ke zuciyar shi, ya nuna yana da wani wanda yake daidai da Allah da shi ma zai iya saukar da ruwan sama ko da Allah bai saukar da shi ba kenan. To kaga sai da ya furta ka gano, to aqida na kadaita Allah a zuciya da koran shirka da duk wani abu shi ake kira aqida. Ayyukan zuciya ne, su a rufe suke, ba wanda ya san su sai Allah. Munafiki shine wanda yake pretending a waje, ku zo ku yi sallah da shi, ayyuka na zahiri yana nuna muku, amma a zuciyar shi babu Allah, baya imani da Allah, baya imani da annabi, baya imani da musuluncin, baya imani da alkur'ani. ta inda ya zamanto munafiki kenan, wato wanda wajensa ya saba wa cikin shi, shine munafiki.
saboda haka Allah ubangiji ya tsare mu ya rufa mana asiri. Tambayan mu ta ƙarshe insha Allah ita ce assalamu alaikum malam, menene hukunci wanda yake zuwa wurin boka alhali yana azumi? To wannan wanda yake zuwa wajen boka ai mushriki ne inda har ya sani, idan ya imani da abinda bokan yake gaya masa ya kafurcewa duk abinda aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuwan shi ma kawai wajen bokan ma sai yayi kwana 40 ba a karba masa sallah ba. Saboda haka waɗansu suna da jahilci, sai a fahimtar da su, ba su san hatsarin zuwa gun bokayen ba, sai a ilmantar da su, a fahimtar da su su gyara. Allah ubangiji ya tsare mu ya kare mu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.